barka da zuwa TMK Production TV. Kuma na subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Baji ka san me gari ni da naga hancin mutumin nan wala can za karkace na kasa to amma dai a dai kare da duba dai kuma ka duba kuma matan nasa wallahi ai ke daga ganin wannan kaga balarabe kaga balarabe saboda haka alhamdulillah wannan sallah da ta karato wannan sallah da ta karato wannan balaraban da aka kawo shi zai mana kullancin raguna a cikin wannan za ka taba ganin rago dan habasha da dillaran da muke kawowa ba yan nan waje dan baci rawa bane ba zuwa nan kurna ba aka tafi gwamnati da tafiya ta nisa aka ci a ɗauko dillali a dano ana kawai sai aka kai baki ne aka ce wata kila yi sunan kuli a kusa da shi sai kuma aka taɓa ka kawo mana ɗan habasha to ga ka kawo garin birnin kano garin masoya annabi sallallahu alaihi wasallam ni Allah ya kara ma daraja tunda na zo jihar Kano so nake ciriba jihar Kano idan Allah ya sa muka kammala layya hankalin mai kankama ya koma kan rida samu wata ƙarfara kyakkyawa wata yadda gurgusa ya silindiya a samu wani ɗan da gurgushin gida wanda yake kan babban titi wanda daga yankin akwai masu soya kayan daɗi a aura mini to kaga na ciriba jihar Kano kuma bangaren soyayyar ma'aiki wannan shi da sa karfafa min gwiwa kuma yi sa na jin na sha'awar ma in zauna a jihar Kano saboda inda magana ce ta soyayyar annabi soyayyar nabi na amina ta dan Abdullahi farin gani to jihar Kano karshe ce dan shi kansa limamin Madina iyaye ban jihar Kano akan soyayyar nabi dan mun taba zama da shi ko da wasu ba za su yarda ba saboda wannan cewar yana dawa da zuwa na garin nan kuma ban da zuciya ta kyakkyawa ce ba na so na yi zagi a ce ban kyauta ba da sai na ci burin guwa kada da dan mai yana ina bako saboda haka yanzu a gidana zaka sauka iyali kuma duk macen da kaga ta zaga ga garin nan dai kaga ta ma to kai magana an baka wallahi ka ji abin da nake so an baka yana kan wannan tsari kaza gida kai kun suna ne banza ne kai ba kar ka rufe ni da zaki kamar yaya banza ne ni banza ne to dan me zaka yi mana harkar wani mata ana magana da kai nai mace ce naman kaza ce yaro na so tsoho na so ita ba ba da ki mace ko sai ka kai wa ka kai stop it yes stop it ya yanzu yanzu dai shi an ba mu dama duk wanda za mu sayo da rago kowace ce mu je ko ba ka bane akwai kiraɗi ne kai da danwa kyaf tamam